fil ardi ya ajuju da ma'ajuju suna mana mugun barna a bayan ƙasa. Ta bayan dutsen nan suna shigowa su kashe mana jama'a, su lalata mana dukiyarmu, su mana mugun barna, su tsallaka, kuma gobe ko jibi sukan shigo. Yanzu tun da sun ga shugabansu ba dole su gaya mishi ba? Inna ya ajuja wa ma'ajuja mufsiduna fil ardi, suka ce ya ajuju da ma'ajuju suna mugun barna a bayan ƙasa, suna mana kisa mai muni, suna lalata mana dukiya, suna lalata mana amfani. Fa hal naj'alu laka karjan, suka ce ba ma sanya maka wani haraji ba, ma'ana ba ma yanke wani kuɗi mu tara mu baka ba, ala anta ja'ala bainana wa bainahum saddan, akan ka mana toshiya tsakanin mu da su yadda ba za su iya shigowa inda muke ba, a yi wani aiki a gine tsakaninmu da su yadda ba za su iya shigowa suna kashe mu suna mana barna ba. Kala sai ya ce musu ma makkanni fihi rabbi khair, ya ce abinda Allah ya bani shine mafi alkhairi, ya ce na fi karfin in karbi abu a hannunku kafin na muku aiki. Ai malam in mai mulki ya san Allah to shi kenan ya huta. Kala ya ce ma makkanni fihi rabbi khair, ya ce abinda Allah ya bani, damar da Allah ya ban a duniya, ya ce shi ne mafi alkhairi akan abun hannunku. Ya ce amma na wuce in karbi kuɗi a hannunku. Yau fa titi da a yi, shi wadda ya ba da aikin titin shi ma akwai kasonsa a titin. Ai an ji kunya. Duk aiki da zaka ga an yi ma al'umma illa man rahimallah, duk aiki da zaka ga an yi ma al'umma illa man rahimallah, to masu ba da aikin su ma akwai percentage ɗinsu a cikin aikin. Ya ce musu mamakani fihi rabbi kair, ya ce abinda Allah ya bani, damar da Allah ya bani ita ce mafi alkhairi. Fa'inuni bi quwwatin, ya ce ku taimaken da ƙarfinku, ma'ana kuma ku shigo a yi aikin da ku. To kaga su matalakawan haka ne. Yanzu wani kwalbatin ƙofar gidansu shi ma yana jira gwamnati ne ta zo ta kwashe musu. Ga katti a cikin gidansu sun bi mutum 10, su ba za su iya zuwa su kwashe ba. Wannan kuma wauta ne da rashin sanin rayuwa. Ya ce to ku zo ku sa ƙarfinku. Aj'al bainakum wa bainahum saddan, zan toshe tsakaninku da shi, tsakaninku da su. Ya daidaita, ya sa ƙarafa, ya toshe tsakanin wannan dutsen da wannan dutsen, inda suke biyowa su hauro su shigo, ko ta ina ya toshe. Atuni zubar alhadid, ya ce ku kawo mun guntayen ƙarafa. Hatta idza ja'alahu, haka ne, hatta idza ja'alahu naran, ya sa wuta aka yi zuga-zugi aka gasa su. Atuni ufrik alaihi qitran, ya har hada su sai aka zuba ruwan dalma a kansu. Ba an kama su ba kenan? Da haka ya sa ya toshe ko ta ina. Bayan ya gama ya ce fa masqa'u an yazharuhu wa mastata'u lahu naqaban, ya ce ba za su iya haurowa ba kuma ba za su iya huda shi. Ya ce musu to sai wata rana. To haka ne. To kaga irin yadda su Karuna da su Fir'auna suka yi nasu na zalunci. Kaga irin yadda su Annabi Suleiman da su Zurqarnaini suka yi nasu na adalci. Duka biyu Allah ya buga misali. Akwai wasu da Allah ya bada misalin su a cikin suratul Kafi. Abokai ne guda biyu. Ɗaya ya kafirce ma Allah ya butulce. To yana da kuɗi. Wannan sai ya kwashe shi har ya kai shi zuwa ga kafirce ma Allah. Wata ran suna magana da abokinsa, abokin ko yayi maganar da bai ji daɗi ba ne, ya ce mishi zan walakanta ka. Shi ne wadrib lahum masalan rajulaini, wadrib lahum masalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma bi nakhlin wa ja'alna baynahuma zar'a. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره
وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. Allah ya mishi arziki gagarumar arziki ta hanyar gonakinsa, dabinai, inabi, wadatattun ruwa, komai ya kama ƙasa. Wata rana suna magana da abokinsa, wa kana lahu thamarun faqala li sahibihi ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Yace mishi na fi ka ƙarfi, na fi ka dukiya, na fi ka wadata, na fi ka jama'a, ina da wadda za su walakanta ka.